Kai, ai rayuwa sai hakuri. Yau kai mutumi na ina ta hira wai ashe ni kadai nake hira. Ya aka yi ne wai? Ka zo ka buga tagumi kamar wanda duniya ta mako kare. Mutumi na kai dai kawai ka shauta. Ya aka yi? Me yake faruwa? Me yake damun ka? Wallahi tallahi mutumi na akwai matsala. Akwai matsala kamar ya akwai matsala. Duniya ta zo ƙarshe ina gaya ma mutane wahala suke sha yanzu zinace sace da komai. Ka duba cikin daji in ka shiga barayi da suke kashe mutane domin Allah ka duba ka gani. Yanzu fa tashin duniya fa abu ɗaya fa ya rage fa. Menene? Zuwan dujal mana. Kai, yo dujal nan nawa kuma? A haba da Allah. Dujal ya dade da zuwa. Kai. Yanzu a duniya akwai dujal kamar Ado Gwanja? A duniya baki daya kai Gwanja ko ba dujal bane Gwanja yana daga cikin mukarraban shi manya-manyan shaɗanin duniya. A kuma haka ne wa. Da ya buga ganga matan aure sun abu ne. Okay, shi yasa ya war kenan. Ai wannan war da ya warware wa mutane da yawa aure wallahi. Inna lillahi wa inna Ai ba dujal yanzu kamar Ado Gwanja. Kai ku ta salati kawai kuna roƙon Allah. Ai duniya ta tashi. Kai. Wallahi.